Karamakallahu barka da wannan lokaci. Tilawa ce da yau take watsa shirye-shiryen ta a social media. Malam ya tambaya guda ɗaya kan abin da ya shafi wannan harka ne. Ko dai masu kallo na Malam shiri ne muka kirkiro a wannan tasha mai suna barkanmu da asuba, wanda muke sa malamai suna faɗakar da mu domin abin da yake gabato mu musamman a wannan yanki namu na Najeriya. A takaice malam mai musulmi ya kamata ya yi, mai musulmi ya kamata ya yi a matsayin shi na musulmi dangane da wannan siyasa da ta tunkaro mu a wannan wato yanki namu na Najeriya gaba daya. Abin da musulmi ya kamata ya yi ya rinjayar da musulunci a kan komai, idan musulunci ne gabanka, domin wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da jihadi ko kuma yaƙi, shin wanda ya yi gwagwarmaya don kare ƙabilarsa da wanda ya yi gwagwarmaya don kece reni da wanda ya gwagwarmaya don a bashi wani abu wa ya yi fi sabilillahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi gwagwarmaya don kalmar Allah ta zama sama. Kalmar Allah nan ko ai take musulunci, da haka shi za ka rinjayar. Akwai sifofi da aka faɗi na shugabanni quality to sai ba musulunci ya samu komi ka biyowa baya. Magana adalci ma ba magana adalci ai ga wanda za ka ɗora ya shugabance ka. Ana magana adalci in za ka yi mai hukunci, shi za ka wa hukunci to yi mai adalci, ko da babanka ne ka jayayya da shi in shi da gaskiya ba shi gaskiya ba. Ana nuhin wanda ba musulmi ba in yana da wani quality wanda ya wuce na musulmin ka ɗaukai ba haka ka to akar makallahu saboda kuna kan hanya za mu bakku a haka, sai dai in mun zo gida da kanmu Allah ubangiji ya kai ku gida. Allah ya mana jagora, Allah ya faɗa mu ya sa mu kullum mu dinga faɗin gaskiya ko mu yi don Allah. To amin ya rabbal alamin. Don abin da kai yi in baka yi don Allah ba komai kyawun shi bai halaka ta wuta. To Allah shi tsare, Allah ya fi mana, Allah sauka lafiya ba da mun gode, jazakumullahu khairan.